Tunda na yi arangama da kyakkyawar fuskarta da kuma kyakkyawar surar jikinta tare da manyan kaya da suke a tattare da ita, kawai na ji murata ta tashi, burata ta fara wani ɗal ɗal ɗal. Ai a take na jiya sun na fasa zuwa kallon bal ɗin ma da zan ji. Sai na bi ta, sai na ga ta shiga wani lungu. A zuciyata na ce daidai kenan. Ni ma na shiga lungun, tana gabana ina bayanta. Ina zuwa daidai kusa da ita ta bayanta na rungumo manyan nonuwanta, na ɗan mammatsa su. Juyawar da za ta yi ta ganni sai ta ce, dama na san kai kaɗai ne za ka iya yi min haka. Ai na ganka shi yasa na shigo lungun nan. Na san dama dole sai ka biyo ni. To da ina za ka je? Ta tambaye ni. To da yake lungun ba a wucewa sosai, don sai a yi awa ɗaya baka ji motsin mutane ba. Na ci gaba da mammatsa nonuwanta a daidai wannan lokacin ina ɗan lallatsa su na rungumo ta tana a jikina. Da kallon bal zan je, sai na hango manyan balabalanki. Na ce Yasin na fasa zuwa kallon wancan ƙananan balabalan tun daga manyan balabalai za su zo wanda zan kalla ina nishaɗi. Ke kuma ina zuwa? Ta ce za ta je gidan su ƙawarta ne. Na ce ai tun da muka haɗu ke ma kawai kin fasa zuwa gidan su ƙawarta ki. Don haka yanzu mu je, ko ruwa ɗaya ne na yi. Kin san na kwana biyu ban ji ɗumin ki ba, ban ji ruwan ki ba. Ai kuwa da yake ita ma tana so. A take ta biyo ni muka tafi ɗaki na. Zuwan maɗakin nawa ke da wuya, muka rungume juna ni da ita. Ta rungume ni ma na rungume ta. Na fara mammatsa manyan nonuwan nan nata. Na fara sha mata baki, ita ma tana sha min baki, muna shan bakin juna ni da ita. Muka hau katifa. Na cire mata riga, dama doguwar riga ta saka a jikinta. Ni ma na cire doguwar jallabiyar da na saka a jikina. Lallatsa manyan nonuwanta nake yi ina shashafa mata su. A take ita ma ta kama ƙatuwar burata da ta daɗe da tashi tun a cikin lungun nan. Amma burata ta daɗe da tashi. Ta kame min wasa da ita. Tana min wasa da ita, tana min wasa da ita. Na kwantar da ita akan katifan nan tawa. Na gwale ƙafarta. Kafin na fara soka mata burata, na saka hannuna na fara shafa cikin durinta. Ai kuwa na ji akwai ruwa har ya fara fitowa a daidai wannan lokacin daga cikin durin nata. A take na saita burata, ji kake wani subul ta shige ciki. Na fara kaiwa, ina kawowa, ina shiga, ina fita, zira mata shi nake yi, ina soka mata shi. Ita kuma sai wani ihun daɗi take yi a wannan lokacin. Tana cewa wayyo daɗi, wayyo daɗi, burarka akwai daɗi, ci gaba, kar ka tsaya, yi da ƙarfi, ka soka min. Ni kuma kawai sai ƙara sauri nake yi ina sokawa. Can na ji ihun nata fa ya ƙaru. Ina zirawa, ina zirawa, ina zirawa. Cikin durin nata kuma gashi ya cika da ruwa. Ashe ta kawo. Ni ma ina jin haka. A take ni ma na kawo. Na ce kin ga yanzu sai mu je in raka ki duk inda ma za ki je. Ko ma ina ne za ki je yanzu sai mu je in raka ki. Ta lumshe idanu ta ce a gaskiya daɗin burar nan ta kafa ya isa. Sai na ce to ko a ƙara ne? Sai ta ce to shikenan bara ta je ta dawo. In jira ta za ta je ta dawo don gaskiya burata bata ishe ta ba. Na ce ai kuwa ina nan ina jiran ki. Sai kin dawo.